Assalamu alaikum jama'ar wannan mota. Sunana ɗan Iro mai magani, ɗan na gada ba ɗan na koya ba. Allah ke magani amma mu ke ba da magani. Ko da kuɗinka sai da rabonka. Kun gan shi nan? Ku kalle shi da kyau. Shi ake kira layar zana. Duk kuɗin nan cinikin wannan lakanin ya kawo shi. Kuma muna ba da shi kamar sadaka. Jaka 20 kacal. Sha yanzu magani yanzu. Yaya ake amfani da shi wannan lakanin? Yadda ake amfani da shi za ka ɗaga sama ka latsa ka ce walayas kurara sai ka sa a ranka inda kake son zuwa a duk faɗin duniya shikenan sai ka ganka a wajen. To, amma ana iya jarabawa a koko? Ɗan ƙarami kamar a kife da kwando. Ga shi ka gwada. To, na gode. Walayas kurara. To jama'a kun gane ma idan ku. Wayo, ina jakar kuɗi na? Jama'a, ɗan wada ya kwashe ni. Wayo.